Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu muka samu labarin mutuwar wani dattijo cikin mutum biyu da 'yan bindiga suka kama a jihar Kebbi, wanda kuma ɗaya tsohon mai muƙami ne a wannan jam'iyyar ta APC mai mulki, wanda kuma waɗannan tsofaffi lokacin da aka nuno su lallai ana buƙatar kuɗin fansa. Hankalin jama'a ya tashi matuƙa ganin a cikin wannan faifan bidiyo tsofaffin nan sun nuna cewa lallai suna da ciwon hawan jini, wanda kuma a ƙarshe har suka nuna wasu magani wanda su 'yan bindigan nan da kansu ne suka ba su domin su ci gaba da sha, wanda a ƙarshe dai yanzu Allah ya ɗauki rayuwar ɗaya, wanda kaga saura mutum ɗaya kenan a hannun waɗannan 'yan bindiga. Ko da wani lokaci 'yan bindigan nan haka za su zo su yi garkuwa da mutane, sannan kuma idan sun sace mutane za su kira 'yan uwansu su buƙaci cewar a ɗauki kuɗin fansa a bayar, amma za a nuna musu cewar babu wannan kuɗi. To amma saboda rashin imani da wannan 'yan bindigan suke da shi, za ka ga su fa ba ruwansu da babu, in dai har tsautsayi ya sa suka riga suka kama ka, za su ce lallai dole wannan kuɗin sai an ba da shi, wanda kuma a ƙarshe in ba a ba da wannan kuɗin ba, wani lokaci su sa bindiga su harbi mutum, wani lokaci su ci gaba da dukanka su ɗauki wannan faifan bidiyo su saki a kafafen sada zumunta. Musamman cikin satin nan akwai abubuwa da dama wanda suka faru na tashin hankali, wanda 'yan bindigan nan suka tayar ma mutane hankali da shi. Na farko akwai bidiyon wata baiwar Allah wanda aka ga wannan 'yan bindigan suna yi mata fyaɗe, haka kuma suka ɗauki wannan faifan bidiyo suka nuna ma duniya. Wanda cin mutuncin da 'yan bindigan nan suka yi ma mutane, su fi kansu ba su san a kama su a yi musu wannan cin mutuncin, amma kuma su suke kama mutane suna yi musu. Sannan duk wanda kaga sun zo sun kama ɗanɗan wani ne, baban wani ne, ƙanan wani ne suka kama suka mishi wannan rashin mutuncin, kuma su ma fa suna da iyayen nan, sannan kuma suna da 'ya'ya, kuma yadda ba su san a taɓa nasu, mu ma haka ba ma san a taɓa namu. Amma saboda suna da wata dama wadda mu bamu da ita, shine su suna da bindiga mu kuma bamu da bindiga, shi da suke amfani da wannan dama suke cutar da al'umma. Abin da zai baka haushi shine mu a wannan ƙasar tamu Najeriya, zaka ga ko da wani lokaci wai idan mutum ya samu dama, maimakon a ce ya yi amfani da wannan dama ya taimaki 'yan uwansa 'yan Najeriya, sai dai kaga a'a wai wannan dama da ya samu dama ce wadda zai dinga cutar da 'yan uwansa. Kaga yanzu wa'annan 'yan bindiga da suka samu wannan dama ta rike bindiga, ya kamata a ce su ɗauki wannan bindigan ne a matsayin abu wanda za su dinga kare rayuwarsu da ita da kuma dukiyarsu. A'a, sai zaman to ba haka ba, wannan bindigar sai su ɗauke ta su dinga amfani da ita, suna zuwa suna kama mutane 'yan uwansu suna shigarwa da su daji su tsare, su ce lallai sai an ɗauki abin da babu an ba su. Sannan idan 'yan uwan wanda suka kama aka kira su a waya suka ce babu wannan kuɗin, su saki bidiyo suna dukansa suna cewa lallai sai an ɗauki wannan kuɗin an ba su. Wanda kuma ko da wani lokaci idan da a ce kuɗin nan yana da wahalar samu kamar su yadda 'yan bindiga nan suke tunani, su ma da su zo sun tada iyayensu da wannan kuɗi, amma tun da suka zo suka wayi gari suka ga lallai iyayensu ba su da wannan kuɗi, to sun tabbatar cewar wannan samun kuɗi yana da matuƙar wahala. Kuma babban abin da mutum ya kamata ya riƙa shine sana'a wadda zai samu, in kuɗi yake bukata ko nawa ne zai iya samu, domin duk wani wanda ka gan shi yana da mulki ko kuma kaga an ce ɗan kasuwa ne ya shahara a faɗin duniya, to za ka ga sana'a yake ba fa zaman banza yake ba. Abinda kuma wa'innan 'yan bindigan ya kamata su gane kenan. To amma su ba za su je su sana'a ba, sai su ɗauki wannan bindiga su ce sai an ɗauki miliyan 10 ko miliyan 20 an ɗauka an basu, wanda kuma za ga duka 'yan bindigan nan da ake ɗaukan wannan miliyoyin kuɗaɗe ana basu, babu wani ɗan bindiga da za ka ji an kama yau ka ji an ce a'a an ga akawun ɗinsa da kuɗi a banki kimanin miliyan 100, sai ka rasa ina suke kai wa'innan kuɗaɗe. Domin da dai kaga farkon garkuwa da mutane akan tura musu ta banki sai su je sai su cire, to amma daga baya sun fahimci cewa idan aka tura wannan kuɗi ta banki
idan ka je cirewa a ƙarshe sai jami'an tsaro sai su riƙe ka, to daga baya sai suka daina da haka. Duk yawan kuɗi suna buƙata ne kawai cewar a ɗauko wannan kuɗin a buhu a je a kai musu har daji su je su ɗauka, wanda kuma haka ta wannan hanyar babu ta yadda za a iya kama su kenan, sai dai idan ana buƙatar a kama su to a tafi da jami'an tsaro, tunda wani lokaci ana yi musu haka in an je an aje kuɗin, idan ka zo ɗauki wannan kuɗin ɗaukar wannan kuɗi sai a bindige ka. To amma yanzu mutane kullum suna ƙara jin tsoron 'yan bindigan nan ne, to shi yasa kuma su kuma 'yan bindigan kullum suke ƙara yi musu wulaƙanci, wanda 'yan bindigan nan ba su da wuta a hannunsu, ba su da aljanna a hannunsu, su dai iya abin da za su iya shine kawai su bindige ka mutu, wanda kuma dama ita mutuwan nan tana kan kowa, da wanda 'yan bindiga suka kama suka kashe, da kuma wanda ma 'yan bindiga ba su kama suka kashe ba, kowa da ka ganshi yana jiran lokaci ne. Abinda mutanenmu ya kamata kenan su fahimta. Kuma da dama mutane zaka ga suna ma 'yan bindigan nan biyayya ne a tafi da su daji domin gudun cewar ka 'yan bindigan nan su kashe su. Kuma wannan biyayya da ake ma 'yan bindiga, kaga yaro ɗan ƙarami ɗan shekaru 15 ya zo ya tasa matashi ɗan shekaru 50 ko ɗan shekaru 40 ya tafi da shi daji yana dukansa, kuma wai ba za ka iya rama ba saboda a'a wai kar yaron nan ya sa bindigan nan ya harbe ka, wanda kuma a ƙarshe zai tafi da kai dajin ya maka duk wulaƙancin da ya ga dama. Menene baka so? Mutuwa. A ƙarshe kuma daga ƙarshe din ya sa bindiga ya harbe ka, babu yadda zaka iya. To kaga ko tun guri idan azzalimi ya zo da niyyar zai kashe ka, kai a matsayinka na musulmi wanda ka san cewa in Allah ya baka sa kai ka kashe shi, ka kashe katon banza, in kuma shi ya kashe ka kai shahada, to a wannan lokaci ya kamata lalle ka tashi tsaye ka tabbatar da cewar kai ka san abin da ya kamata, kuma ka tankari azzalimi ko ka kawo ƙarshen shi ko shi kawo ƙarshen ka. To amma mutanen mu sai ga wai saboda gudun mutuwa suna da ikon da za su iya tashi su kare rayuwarsu, amma zai ga ba za su yi haka ba, a ƙarshe sai a ɗauke su a kai su cikin daji a ci mutuncinsu. Su yanzu kamar irin wayannan tsofaffin kowa san cewa yanzu ƙarfinsu ya ƙare, babu wani abu da za su iya yi, amma kamar matasanmu wanda za ka ga suna da ƙarfin da za su tashi a lokacin da 'yan bindigan nan suka zo kama su yi wani abu wanda za su yi yunƙurin kwata kansu, to amma za ka ga wasu kwata-kwata ba za su yi ba. Duk da ana samun ɗaiɗaiku kuma wanda za ka ga ko da a mata ne wani lokaci 'yan bindigan nan za su tasa su gaba su ce mu tafi daji, amma ka ga lallai ta fita da gudu, mace ma wani lokaci kuma ka ga sanadiyar haka lallai ta kwaci kanta. Maza ma ana samu, amma ɗaiɗaiku ba kowa ne yake iya yin haka ba, saboda kare gudu a harbe shi da bindiga. Wanda kuma yanzu 'yan bindigan nan baka da wata hanya guda ɗaya wadda zaka ce lallai kana da yadda zaka yi ka kuɓuta daga sharrin su, baka isa ba. In dai har kana ƙasar nan tamu Najeriya, sai dai kawai a ce kai akwai hanyoyi da zaka bi wanda zaka samu sauki shine kullum kai ta addu'a, sannan kuma in kana da kuɗin da zaka dinga ɗaukar jami'an tsaro su dinga gadin ka, shi ma ka haɗa da wannan su dinga gadin ka, to shine kawai hanyar da zaka bi a samu sauki daga wayannan 'yan bindiga. Amma ban da shi babu wata hanya da zaka iya bi, domin su kansu 'yan siyasan nan da kake gani ko da lokaci ana fitowa ana kiraye akan su cewa lalle su dauki mataki akan wayannan 'yan ta'adda, saboda kaga su ne shugabanni, kai kuma talaka ba a baka dama cewa lalle ka tashi ka yaki wayannan 'yan bindigan ba. Ko da lokaci in dan ta'adda ya zo zai zalunce ka, in ka tashi ka kare kanka wani lokaci ko ka kashe shi ma, a ƙarshe sai ga an kama ka da laifin cewar kayi kisan kai, kuma sai a ɗauke ka a matsayin kai mai laifi ne. Wanda kuma kuna kallo kafin yau ka ji labarin mutane sun haɗu sun kashe ɓarawo ɗaya, 'yan bindiga da zaka ga sun kashe sama da mutum 1000. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya kenan, ba su ɗaya ba su biyu ba, irin wannan ya sha faruwa kuma yana kan faruwa. Kai da matukar wahala yanzu ka shiga kafafen sada zumunta, lallai ka ce kayi awa 24 kana duba kafafen sada zumunta baka ga labarin 'yan bindiga sun kashe wani ba ko sun yi garkuwa da wani ba. Kullum abin da ake fama da shi yanzu, kuna ganin shekaran jiya mutanen nan dattawa kimanin mutum 50 suka zo wajen 'yan bindiga domin a zauna a yi sulhu a daina kashe su. Yanzu musamman lokacin damuna ne suna bukata su shiga gonakai su je su noma, amma kuna gani saboda tsabar sarai da 'yan bindigan nan suke fama da shi, amma a haka suka sace wannan dattawa wanda sun tafi da su daji. Yanzu fa abin da ake bukata kuɗin fansarsa shine biliyan 100. Ka duba ka ga wannan kuɗi wannan in ba gwamnati ba, mu ya talakawa baka taɓa maganin wannan kuɗin ba. Wani ma za ga zai zo faɗin duniyar nan haye rayuwarsa ya gaba, ba zai taɓa riƙe miliyan 1 nashi na kanshi ba. To amma ka diba ga saboda tsabar rashin hankali wa ake neman wannan biliyoyin kuɗi, a ina za a same su? Wanda kuma duk wanda suka kama su ba ruwansu da babu. Abu ɗaya ne, ko dai su kashe ko a bada wannan kuɗi. In dai suka riga suka faɗa to shikenan sun riga sun faɗa. Yanzu wayannan mutane su fa sun je ne a yi sulhu,
aka rike su. Shin yanzu duk wanda yake wannan yankin in yana da hankali gobe za a ƙara yadda a yi magana da 'yan bindiga a matsayin za a yi sulhu shi je wannan gurin? Kaga ba zai je ba. Kuma su ma da suka je gurin sun yi ganganci, tunda idan za a yi sulhu irin wannan aka nemi jami'an tsaro ne a tafi tare, su suka tashi suka tafi wannan wajen 'yan bindiga ba tare da jami'an tsaro ba, kuma 'yan bindiga nan suka ƙara yaudarar suka ci amanar su, domin mugu har abada ba a aminta da shi. Ko da an yi magana za a yi sulhu da 'yan bindiga, to kar ka yadda ka je wajen 'yan bindigan nan ba tare da jami'an tsaro ba. In kuma tsautsayi ya sa ka kuskura ka je wajen su kamar yadda waɗannan mutanen suka je, to abin da zai iya faruwa da kai kenan, kai ma a ƙarshe su yaudare ka su sace ka su tafi da kai, saboda babu yadda za ka iya, kuma abin da suka bukata dole a basu, in ba a bayar ba in kwanan ka ya ƙare a ƙarshe kai ma su bindige ka. Allah ka kiyaye mu daga sharrin